yana tafiya fa. yaron honorable sani adamu wakili wanda zai wakilce mu a majalisar tarayya 2020 da yardar Allah. Alhamdulillah muna gode wa Allah ganin yadda mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso Allah ya saka masa ido mana ta fara masallaci a gidansa da yake nuna wa cikin garin Kano. Muna gode wa Allah wannan abin alfahari ne a matsayinsa na ɗan Kano kuma mai kishin Kano mai san cigaban Kano da ya zo ya yi mana wannan abin alheri. Muna fata ubangiji Allah ya taimake sa Allah ya ba shi nasara a dukkan abin da ya sa a gaba. Yan takarkarin mutum da kai shi da yake neman shugabancin ƙasa da masu neman majalisar tarayya kamar su wani rabin sani adamu wakili da yan majalisun mu na jiha gaba ɗaya ubangiji Allah ya ba su nasara Allah kuma ya biya mana bashi na gode da magana